Shugaban ƙasar Nijar Chani yanzu ya bada sanarwar cewa 'yan Nijar da ke cewa Ali Nuhu ba zai zo ƙasar su yi wasa ba, to billahi lazi a hirɗinku. Saboda Chani ya ce shi kanshi yana so ya ga Ali Nuhu su yi hoto. Wannan sanarwa ta mun daɗi. Yanzu na samu wannan sanarwan, Bube ne ya kira ni a waya ya faɗa mun cewa shugaban ƙasar su yana ta faɗa. Yana cewa ba wanda ya sai hana Ali Nuhu zuwa ƙasar su. Dole sai Ali Nuhu ya zo saboda shi ma Chani yana so ya hoto da Ali Nuhu. Idan kuma Ali Nuhu ya yi zuciya ya ce ya fasa zuwa Nijar ya yi wasa, to shi Chani zai ɗauko kafa ya zo Najeriya ya yi sallah domin ya ga wasan Ali Nuhu ya samu su yi hoto a dai kulla wata alaka mai kyau saboda shi kanshi fansin Ali Nuhu ne. To ku karnuka da kuke ta ihu Ali Nuhu ba zai zo ba, musamman wannan tulelan ambasadar naku wani daƙiƙi farin banza farin wofi. To shugaban ƙasar kuma so yake ga Ali Nuhu. Banda kuna so kuwa Musa ya raba bakin ciki da hasada. Kun ga ba ku kuka hada wasa ba, shi ya hada. Kawai kun zo kun san waye Ali Nuhu kuwa? Na rantse da Allah kaf Nijar babu irin Ali Nuhu. Kaf Nijar idan kuna da irin Ali Shege nake. Jimana Aminu je town. Ubanka ya da kiyancin uwarka. Da kai da Bube din, idan har Buben ne ya kira kai fada ma, ubanku ya da kiyancin uwarku dukan ku biyu. Wani yasa kai baka da hankali ne? Me yasa kai da kiki ne? Haka mutane suke kira na su rika ce mun wai gaskiya ba na da kai da Aminu je town kuna kokari, Allah ya muku albarka. Haka kake kokari? Munafiki. Kai duk inda interest, duk inda za a baka shikenan, ko da gaskiya ko ba gaskiya kana wannan gurin. Me haka? Kai dan kutumar ubanka shugaban kasar Niger ba ire-iren su muka rasa ba a kasar nan. Idan muna da irin su Chani, in dai muna da irin su Chani a Najeriya, Allah na tuba, ai waɗannan wahalhalu da muke sha da kashe mu da ake yi, na tabbata ba za a mana cin kashi irin wannan ba. Ai ire-iren su muka rasa ai. Har kana wata maganar wai Chanin ma yana so yayi kaza. Ni ba ruwana a wannan sabgar. Ban so na yi magana akan wannan issue ba, saboda wannan matsalar da take faruwa tsakanin 'yan Nijar, wasu 'yan Nijar din da kuma wasu mutanen da suke tare da Ali Nuhu, tunda naga Ali Nuhu ma bai yi magana ba. Ali Nuhu ma bai yi magana ba. So ni wannan maganar ba ta shafe ni ba. Amma maganar ka ɗauko shugaban ƙasar Nijar, General Abdurrahman Chani, ka sako shi cikin wannan maganar, kai kuskure. Wallahi kai kuskure. Aminu je town, bari na faɗa ma wata magana. Tunda har ka gaya wa ka faɗa wa Chani baƙaƙen maganganu irin wannan, dan Allah dan Annabi ka roki Allah ya sa kar mu haɗu da kai kawai kar mu haɗu da kai. Duk lokacin da muka yi ido hudu ni da kai, ka gudu Aminu je town. A nan za ka gane shayi, kuma ko ka gudu ma kai ka san na fi ka gudu, na fi ka ƙarfi, na fi ka kuzari. Danne ka zan fi ka da gudu, na kama ka na matse ka na danne ka, na murkushe ka. Renin wayo kawai dan iska. Chani, Abdurrahman Chani, to kaf Afirka a yanzu yana ɗaya daga cikin top 3 na shugabanni da suke kokari. Yau ka je Niger ba yunwa, Niger akwai tsaro. Kai bari na faɗa ma wata magana. Yau Chani ya ce duk ɗan Najeriya da yake so ya yi rayuwa a Niger, ni na ɗau nauyin rayuwarsa ya shigo Niger. Kaga irin 'yan Najeriya da za su je Niger. A yanzu fa 'yan Najeriya da yawa suke zuwa Niger ma su je su yi aiki. Kai bari na faɗa ma, duk arewacin Najeriya a yanzu mutum ɗaya ne wanda idan ya samu dama zai yi irin abin da Chani yake yi, shine Kashim Shettima. Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, shine kadai idan ya samu dama zai kwatanta irin abin da Chani yake yi. Amma da yake an san zai iya yi, aka ƙi bashi dama. Kuma in Allah ya yarda lokaci yana zuwa, insha Allah Kashim Shettima sai ya zama shugaban ƙasa a Najeriya in Allah ya yarda. Allah ya samu dace. Amma kai da Bube, kar ku bari mu haɗu. Na fi ku iskanci, na fi ku ɗanyen kai.